To, gwamnatin Amurka ta fara ɗaukar wani mataki da ka iya ganin cewa an hana amfani da TikTok gabaki ɗaya a Amurka. A jiya dai ne Majalisar Wakilan Amurka ta amince da wani ƙuduri wanda zai hana amfani da manhajar nan da wata 6 idan uwar kamfanin, wato kamfanin da ke da mallakin TikTok, ByteDance, bai sai da hannun jarinsa ba nan da wata 6. Mataki na gaba shine Majalisar Dattawan Amurka idan ta amince da wannan ƙuduri na Majalisar Wakilai, aka kuma gabatar da ƙudurin ga Shugaban Amurka Joe Biden ya sanya masa hannu, wato ya zama doka kenan. Me hakan ke nufi? Hakan na nufin cewa Amurkawa kimanin mutum miliyan 150 da suke amfani da manhajar za a iya tilasta musu daina amfani da manhajar ta TikTok saboda wannan doka. 'Yan siyasa da dama a Amurka sun sha sukar kamfanin TikTok, inda suke cewa yana ɗaukar bayanan sirri daga mutanen Amurka yana kaiwa ga ƙasar China, inda suke zargin cewa hukumomi a can ɗin suna amfani da waɗannan bayanai domin yin leƙen asiri ga 'yan Amurka da suke amfani da manhajar. Sai dai a nasa ɓangaren, TikTok ɗin ya sha musanta wannan zargi da mahukunta a Amurka suke yi mashi, inda yake bayyana cewa hatta abubuwan da, wato kwamfutocin da yake ajiye bayanai a Amurka suke da kuma ƙasashen Turai, ba a can China ba, kamar yadda su mahukunta suke zargi a lokuta da dama. Wannan dai ba shi bane kusan karo na farko da ake ɗaukar irin waɗannan matakai a kan kamfanonin sada zumunta, inda ƙasashe da dama sukan hana amfani da wata manhaja a lokuta da dama, wanda hakan ma ya taɓa faruwa a Najeriya a lokacin da aka hana amfani da manhajar Twitter a wasu 'yan shekaru kaɗan da suka wuce.